Ummahani inyass. Ummahani inyass. Yes. Faruwa mai farawa. Allah ƙara kaddara dorewa. Rayuwa mai ban sha'awa. Mai gyaruwa ya bar gurba cewa Rabbu sarki Allah ikon ka kaddara na canzawa. Himmar ku sai da ke ratsa mu, tun kafin mu karkace kun seta mu. Ya zantukan kuna daɗa caza mu, nan kun yi shehu ne ya yi mun samu. Ummahani inyass kuke tsare gabanmu da bayanmu, mai yi lawu ne domin yarda. Karo ruwan salati mai tsada, kun annabin isa aikanin naja. Sabu su alkhairi ne, Fadima ta karshe mun so ta dole ne mu yi bakanta. Yau Ahmadunmu ne mai bayarwa, in kara ya shi ba mai canzawa. Bahama igiya mai sadarwa, ko si alkhairi mara yankewa. Garkuwan faila ya ce kar mu barka ko ba bullewa. Mai hankali yana iya ganewa, shi ma ido yana iya budewa. Hakin jiki ya bar shi da hutawa, shi dan adam yana iya canzawa. Gaskiya ta yi rana momi kawai ya ba mu abincewa. Na gane ba isa yau in gaki, ni ya bara mu ne na ga sun farki. Aikin kina ta nuna mukaminki, mai tambaya ka bar turo baki. Mun bi momi mu dai kofar shiga Madina ta shabaki. Wai wa yake idan ba ku ne ba, dan ku ne cikin mukamin nan babba. Girman kuma da ɗai bai canza ba, ko sun biya kuɗin sai mun zaba. Mu gida muka faɗo inyass ce Kabir zo mun karba. Na gode momin mu rayuwa yau ta rayu, ko dan ka shaye so ki fa ya shiryu. Sauyi na rayuwa ma ya sauyo, inda kun bayar to ta bayo. Ummahani inyass ku ne jinin jikin kuma mun rayu. Wallahi sai daren gausi ce, sannan jininsa ce kuma shehun ce. Domin musun batun zai lalace, aita ce ga umma babbar nasara ce. Lafiya ta kawa mama Ali ke faula ya ce. Sunan ki umma sunan gausi ne, girman ki umma girman gausi ne. Kai kuya da zahirin ki a gausi ne, duk rayuwar ki momi gausi ne. Shi yasa na kasance kan ambaton ki ni matanuni ne. Wallahi sabbi ne aikin mu, ƙaunar ku ce ibadar ruhin mu. Hasken ku ne ki da daska mu, ku ne ya zahirin mu da gaibin mu. Ummahani inyass ƙaunar ku ce ginin aikin mu. Ya dama Ummahani a ya baye, mun shawu ne da shan 'ya'yan baye. So ne silar manyar sufaye, ba ma ado da rigar nanaye. Shehu ne suturar mu da ruhin mu don muna ma 'yan goye. Sarauta rikitai daban da sarauta ma, ini ya dan gari ke ya mama. Mamar rijalar da nisa umma, kike fito ba dole a girmama. Babu mai sayin sake ce hakikanin baraman ma. Aikiwa karo da ke jan aiki ne, rigar kaya saka ki ukuba ne. Malam gaskiya ba dokin karfe ne, momin mura magalita ne. Maka bai ganewa dume musamman dan iska ne. Maulatina madubin ruhina, Maulatina a yarda da aikina. Na durkusa shafa min kaina, domin Prince Malik jagora na. Ummahani inyass da Mama Rahmatullah Sani, da sai da Fatiha duba min, dan gausi barahama a dafa min. Domin rijalan kini na ce amin.
Syd Kabir Garkuwa na zo da na'am Ummahani izi domin sharif sagir da kare min alharabi mai inyass la ilaha illallah la ilaha illallah ya la ilaha illallah la ilaha illallah Ummahani inyass barhama kaulai bin abdallah Ummahani inyass in records. Ummahani inyass Ummahani inyass Ummahani inyass